بسم الله الرحمن الرحيم فدبر منا ونن ماكم اتي مغناني اكم فيكهن جنا قساشي وديا تتبته ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان معناه كوي تيمكيكينيا ورين بيايا دا تسوران الله kada ku soma ku yi taimakekeniya wurin saban Allah da wuce gona da iri ina shedawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina sheda cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah kai masa salati da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako bayan haka babu shakka dukkan al'umma suna buƙatar samar da ƙasa mai ƙarfi ƙasa da za ta yi amfani da dukkan arzikin da Allah subhanahu wata'ala ya bata wurin samar da manufofi masu girma da gina ƙasa kuma shi gina ƙasa yana buƙatar kyakkyawan ilimi da sani da kuma fuskantar dukkan ƙalubalen da ke fuskantar ƙasa lallai akwai bambanci mai girma tsakanin gina mutum a matsayinsa shi ɗaya ko wata ƙungiya da kuma gina ƙasa wacce take mai girma a daidai wannan lokaci da duniya take da canji ƙwarin gaske zamani ya zamo na ƙawance tsakanin ƙasashe a ɓangarorin siyasa da tattalin arziki da na al'umma inda ƙasashe suke tayyance da juna wurin tallafawa junansu domin ci gaba domin kowace ƙasa a karan kanta ba za ta iya kaiwa zuwa ga tudun na tsira ba kuma ya zama a zamani ne wanda dokoki da kuma yarjejeniya na ƙasa da ƙasa su ne suke jagoranci da haka duk wani mai hankali ba zai iya kau da kai gabarin wannan yarjejeniya ko kuma ya ce ba zai yi ta'amuli da ita ba wasu abubuwa ne waɗanda zamani yake wajabta su da haka daula idan aka ce ƙasa tana nufin kariya da aminci da siƙa da kwanciyar hankali da tsari mai kyau daula na nufin cewa samar da ofisoshi da ma'aikatu da kiyaye ɓangarorin da ya shafi tunani da siyasa da tattalin arziki da kuma abubuwan da ya shafi tsare-tsare da samar da dokoki babu shakka idan babu waɗannan abubuwa babu matsayi babu shakka ba za a samu daula ingantacciya wacce za ta ginu a kan daidai da wato ginshiƙai masu matuƙar muhimmanci ba cikin muhimman abubuwan da ake amfani da su wurin gina daula da ƙasa shine a ƙarfafa ma'aikatan gwamnati da kuma karfafa doka da oda da bin tsari na adalci wannan kuwa yana buƙatar kowa ya mutunta dokoki na ƙasa da tsare-tsarenta musamman ma abubuwan da ya shafi tsare-tsare na abin da ya shafi hanya da kuma dokokin da suke tattafe da shi da rashin bin hanyoyi waɗanda suke zuwa mai je ka dawo a sa misali motoci su daina bin hanyoyin da ba nan ne aka tsara musu ba ko kuma su bi hanyar da aka sanya na dawowa ne kawai ko kuma mutum ya zama ne yana ƙara saurin da yake ya wuce kima abinda zai kai zuwa ga shiga haƙƙin mutane ko kuma ma ya sanadiyan rasa rayukan al'umma ko kuma ya sanya su shiga cikin wani hali na rashin lafiya sakamakon jituwa da suka yi ko kuma ya sanya tsoro a ciki Allah madaukakin sarki ya hana mu dukkan irin waɗannan abubuwa mai girma da ɗaukaka yana cewa wala tulqu bi aidikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin ma'ana kada ku soma ku sanya hannunku a cikin al'amuran da ya shafi halaka dan haka ku kyautata lallai Allah yana son masu kyautatawa kuma annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana mana cewa babu cuta babu cutarwa kiyaye tsari da mutunta shi yana taimakawa matuƙa wurin gina sukar daula mai ƙarfi domin kowace al'umma tana buƙatar dokoki da tsare-tsare wanda za su sa mutane a cikin hanya mai kyau ya kuma kiyaye wa ɗan adam haƙƙoƙinsa ya zamana ya ba da wajibin da ke kansa ta hanyar mutunta yarjejeniya da kuma dokoki da kuma abubuwan da ya shafi tsari ne don haka adalci ba ta tabbata sai idan an bi doka da oda kiyaye doka da oda na ɗaya daga cikin ginshiƙai masu ƙarfi wanda suke sa 'yan ƙasa su bai wa ƙasarsu kariya domin ba yadda za a iya tunano da daula wacce take mai kwanciyar hankali da zama a lafiya da tsaro
face sai in al'umman kasan suna dikir mutunta doka domin kowane al'umma ya dauki alhakin da wato kowane mutum ya dauki alhakin da yake kansa wurin kiyaye dukkan abubuwan da ake da su na kiyaye daula da lura da alhakin da ubangiji subhanahu wa ta'ala ya daura masa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana cewa dukkan kuma su kiyo ne kuma za a tambaye ku akan kiwon da aka ba ku shugaba mai kiyo ne shi za a tambaya akan wadanda aka ba shi kiyo wato shugabanci akan su haka ma mutun a cikin iyalansa mutun ne mai kiyo da kula shi za a tambaya akan wadanda aka daura masa alhakin ba su kula haka ma mace a gidanta gidan mijinta za a tambaye ta akan irin kular da aka bata da ayyukan da aka daura mata haka ma hadimi a cikin dukiyar ubangidansa babu shakka za a tambaye shi akan abin da aka bashi amana al'umma gaba daya idan ta zamana ta rike wato gaskiya ta kula da haƙin da kowa ya san haƙin da yake kan shi da kuma alhakin da yake wuyansa to babu shakka al'umman za ta zama al'umma ne mai mutunci al'umma ce mai daraja da haka muna matukar buƙatar samar da tsari wanda zai sa al'umman mu su kiyaye doka da oda su kuma kiyaye haƙoƙin ƴan uwa ta yadda adalci zata adalci zai jagoranci a ko ina aminci da salama da kwanciyar hankali ya bi ta ko ina a ƙasar ƙasar ta samu matsayin da ya dace da ita a tsakanin al'umma baki daya haka ma a cikin abubuwan da ya zama wajibi a tsaye da tsayin daka domin samar da su a lokacin da ake haƙilan gina sabuwar daula shine dole ne a samar da karfin tattalin arziki babu al'ummar da za ta iya ginuwa ba tare da tattalin arziki ba kasashe suna da alhakin da yake wuyansu na cikin gida da na waje dole ne su samar da rayuwa mai karama da aminci ga 'yan ƙasa dole ne su yi kokari su samar da kwanciyar hankali su yi kokari su kawo ƙarshen talauci da rashin lafiya da rashin kwanciyar hankali da lalacewar ɗabi'u da kuma yawaita laifuffuka wanda dukansu talauci ne ke kawo su dole ne gwamnati ta yi aiki saboda ta tsaya domin daƙile duk wani ƙoƙari da masu kawo matsaloli suke yi duka waɗannan mutane suna yin amfani ne da ƙarfin talauci domin shiga cikin zuciyar al'umma da masu rauni a cikin zukatansu domin su juya su su sanya su su yi ayyuka waɗanda suke za su kai ƙasansu zuwa ga faɗi da kuma shiga cikin hali na rashin tabbas babu shakka kwanciyar hankali da zaman lafiya abubuwa ne da babu wato ƙasashen da ba su da ƙarfin tattalin arziki to ba za su iya samar ma kansu ba saboda ba su iya samar ma kansu da rayuwa mai kyau da karama da aminci ba don haka ne addinin musulunci ya mai da hankali ƙwarin gaske akan abin da ya shafi dukiya domin dukiya abubuwa ne ginshiƙi ne na rayuwa babu yadda za a yi rayuwa ta tafi sai da shi da aka gina ƙasa yana buƙatar kuma kyautata aiki da ƙara samar da kayayyakin da ake buƙata dole ne al'umma su yi aiki domin kyautata ayyukan da suke yi ba wai kawai aikin ake buƙata ba dole ne a yi aiki wanda yake mai matuƙar muhimmanci kuma a haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kwadaitar da mu zuwa ga aiki aikin ma ingantacce wanda zai kai mu zuwa ga rayuwa mai kyau Allah madaukakin sarki yana cewa fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha katiran la'allakum tuflihun ma'ana da zaran an gama sallar juma'a to ku yada bayan ƙasa kuna masu neman falalan ubangiji ku ambaci Allah da yawa ko za ku samu babban rabo haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa wallazi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur ma'ana Allah madaukakin sarki shine ya sanya muku ƙasa ya hore muku ita ta yadda ta zama za ku iya yin komai a ciki dan haka ku tafi ta kowane sasanni na ƙasar ku ci arzikin ubangijinku ko kuma ku sani cewa wurin shi za ku koma annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana cewa fiyayyen aiki shine aikin da bawa yayi da kanshi da to da guminsa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce bawa bai taba cin abinci mafi alhairi sama da wanda hannunsa ne ya samar masa ba domin annabin Allah annabi Dawud alaihi salam yana cin abin da guminsa ne ya samar masa haka ma sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana a wani hadisin cewa duk mutumin da wayi gari ya daura nauyinsa akan wasu mutane to ya dogara da kansa ya aiki to babu shakka Allah zai gafarta masa a lokacin da ya manta
da haka ya zama wajibi mu aiki domin ganin cewa mun samar da kyakkyawan abubuwan da al'umma suke bukata kada mu yi nawa kada mu yi kasala annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya za a ce za a hura tashin alkiyama a daidai lokacin akwai iccen dabino a hannun ɗaya daga cikin ku kuma yana da ikon da zai dasa wannan icce to ya dasa wannan icce haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana a wani hadisin cewa babu wani musulmi da zai dasa wani wato wani icce ko kuma wani abinci ya zamana wato kuma tsuntsu ya zo ya ci wannan ko mutum ko dabba face wannan ya zama masa sadaka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya haka aiki abubuwa ne da ake bukata wurin raya ƙasa da kuma kiyaye mutunci da karama na bil adama haka kuma a cikin abubuwan da ake bukata domin ganin cewa ƙasa ta ginu ginuwa mai kyau akwai samar da cikakken ilimi na addini da na tunani da kuma abubuwa waɗanda suke da kyau babu shakka cikakken wayewa a cikin al'umma shine zai taimaka wurin gina ƙasa mai kyau dole ne a bada al'umma waye wanda ya dace a samar musu dukkan abubuwan da suke bukata domin tallafa musu wurin kiyaye haƙoƙinsu da wajiban da yake kansu wannan yana nufin cewa dole ne a samar musu da kyakkyawan ilimi a kuma kiyaye tarbiyyarsu da samar da ilimi mai amfani a ya fito a ƙalubalanci jahilci a yaƙe shi a yi aiki duk wato hukumomin gwamnati su yi aiki domin samar da nagartacciyar wayewa da addini da na tunani abinda zai kai zuwa ga samun nagartacciyar rayuwa da haka ne za a iya ƙalubalantar wato yaɗa jita-jita wanda ake yi da haka ne kuma za a kawo ƙarshen ƙarairayi wanda da su ne ake amfani wurin kifar da daula da rashar da rusa al'umma tun dai Allah maɗaukakin sarki ya ba mu umarni da cewa ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasikun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin ma'ana ya ku waɗanda kuka yi imani idan wani fasiki ya zo muku da labarin ɓatanci a kan wani to ku bincika kada ku soma ku yi haƙƙo kada ku soma ku je kuma ku auka ma waɗannan mutane cikin rashin sani daga baya ku dawo kuna nadama ba tare da kun sani ba haka ya zama wajibi al'umma ta zamo a kowane lokaci a faɗake ta zamana tana aiki domin ganin cewa ta wa'azu da wasunta waɗanda suke gefe dole ne rayuwa da kuma abubuwan da bakotanmu suke da shi mu kula da su domin su zama mana wa'azi Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhallazina amanu khudhu hizrakum ma'ana ya ku waɗanda kuka yi imani ku yi taka tsantsan annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana a hadisi cewa shi mumini ba a sarransa so biyu a cikin rami guda ɗaya dole ne mu karantar da ƴaƴanmu mu yi aiki mu san cewa amana ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura a wuyanmu mu ba su kyakkyawan ilimi a dukkan fanni abinda zai ba su dama wurin gina ƙasa ta yadda za su kai zuwa ga ci gaba musamman a wannan lokaci da masu neman su rusa ƙasashe suka yi yawa masu neman sharri suka ƙaru da yawa kuma dama tuni mawaƙi yana cewa to idan har gini ba yadda za a yi kai ƙarshe idan ya zamana a bayansa akwai bayan mai ginin akwai wanda yake rusawa to kuma ina idan ka sa mai ginin guda ɗaya ne su kuma masu wato rusawan suna da yawa annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku taimaki dan uwanku idan yana zalunci ko kuma ana zaluntansa da suka yi wani mutum ya ce ya manzan Allah zan iya taimakonsa idan ana zaluntansa to idan yana zalunci yaya zan iya in taimake shi annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ka kama hannunsa ka hana shi idan ka yi haka to babu shakka ka taimake shi da haka ya zama wajibin kowa daga cikinmu ya tsaya tsayin daka ya sauke nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ɗaura mashi a daidai inda yake ta yadda abinda zai kai zuwa ga ci gaban ƙasa ta yadda ya'ya za su wato iyaye za su riƙe hannun ya'yansu dan uwa zai riƙe hannun dan uwansa mai gaskiya wato aboki ma zai riƙe hannun abokinsa kada mu yadda mu bayar da dama ta yadda za mu zama ba mu da wani fa'ida ba mu da wani katabus a cikin abubuwan da ake aikatawa na sharri a cikin al'ummanmu annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kada ku soma ku zama mutane 'yan amshin shata ku rinka cewa idan mutane sun kyautata za mu kyautata idan sun yi zalunci za mu yi zalunci ku sabar wa kanku da cewa idan mutane sun kyautata za mu kyautata idan kuma sun munana mu ba za mu yi zalunci ba
النبي صلى الله عليه وسلم ينا تشوا مثال متمن دي تسيا اكن اياكن ده الله سبحانه وتعالى يا سنيا كما مسلمين ده متاني ne wadanda suke kan wani jirgin ruwa sai wasu suka samu wuri a saman jirgin wasu kuma a ƙasa wanda suke ƙasa suke idan suna so su sha ruwa to ba za su iya sha ba sai sun bi ta sama sun tafi can ta inna tanaho da tanan kofar take daga ce to daga baya sai suka ga to ina ma a ce mu huda wannan jirgin ta ƙasa tunda ruwan dai ta ƙasa yake ba za mu iya cutar da wanda suke sama da mu mu dame su ba to idan kuma suka kyale su su na saman suka kyale su to da na kasan da na saman duka za su halaka idan na saman kuma suka rike hannun na kasar za su tsira tuma so sauran za su tsira baki daya da aka ya zama wajibi ga kowanne dan adam ya ba wai kawai ya zama mutumin kirki a karan kanshi ba dole ne ya wuce gurin ya zama shi ma mutun ne wanda yake ya da gyara ya zama yana kokarin ba da gudunmuwa wurin samar da mutane na kirki Allah madaukakin sarki yana cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه اجرا عظيما معنا باب الخير اما في يوان غانا wanda suke yi sai dai fa idan mutum ya bayar da umurni da ayi sadaka ne ko da wani aiki na alheri ko kuma kawo gyara tsakanin mutane duk wanda ya aikata waɗannan abubuwa yana mai neman yarda Allah madaukakin sarki Allah ya ce to da sannu zamu bashi lada mai girma haka Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun ma'ana ubangijinka ba zai taba halakar da wata kalkariya saboda wani zalunci da suka aikata a daidai lokacin da wato mutanen ciki suke yin gyara ba dan haka gyara hanya ne na annabawa hanya ne na gina kasashe hanya ne na kiyaye ci gaba da kuma samar da hadin kai tsakanin al'umma baki daya hanya ne na kawo ƙarshen rikici da sabani hanya ne na kawo ƙarshen tashin hankali da ta'addanci hanya ne na kawo ƙarshen barna a bayan ƙasa ta hanyar kisa da lalata abubuwan da Allah subhanahu wataala ya bayar da umurnin a kiyaye su wannan kenan ina neman gafara Allah madaukakin sarki a gare ni ni da ku baki daya godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai ina sheda babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina sheda cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah kai masa salati da salama da albarka shi da alayansa baki daya da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako ya ƴan uwana musulmai mu sani cewa gina ƙasa to yana buƙatar samar da nagartacciyar rayuwar zamantakewa wanda za ta kiyaye dangantaka tsakanin al'umma baki daya da samar da rahama da tausayi tsakanin ƴan ƙasa guda daya da kuma rashin cutar da kowa saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa babu wanda zai imani a cikakken imani a cikin ku sai idan ya soma dan uwansa abinda yake so makansa kama annabi sallallahu alaihi wasallama yana fadi a wani hadisin cewa wallahi bai imani ba wallahi bai imani ba wallahi bai imani ba sahabbai suka ce ya manzon Allah wane ne wannan ya rasulullah sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da makocinsa bai amince ma sharrinsa ba haka sallallahu alaihi wa sallama yana fadi a wani hadisin cewa lallai wallahi bai imani da ni ba aka ce wane ne yace duk mutumin da ya kwana a koshe a daidai lokacin da makocinsa ya kwana cikin yunwa kuma yana sane da haka da aka ya zama wajibi mu mai da hankali wurin gina iyali da dangi ta inda da dangi da iyali su ne babban gato ginshiki na gina al'umma gaba daya dole ne mu kiyaye kananan yara mu kiyaye da al'amuran wurin wato samun lafiyansu da kyamun lafiyar jukunansu da na hankalinsu abinda zai hada su kuma akan soyayya da jun soyayyan juna da rahama da tausayi da kuma taimakon juna dole ne mu daura su akai mu yi aiki mu ganin cewa ta yadda za su kai zuwa ga ci gaba da kuma samar da nasara irin haka ne zai zama mun sauke alhakin da Allah subhanahu wataala ya daura a kanmu na ƴaƴanmu annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai ya isa mutun zunubi yayi zunubi a ce ga mutun ya tozartar da wanda Allah subhanahu wataala ya daura masa alhakin kulawa da shi da haka wani tozartarwa ne kuwa
ya kai mu bar ƴaƴanmu waɗanda suke cikin su ne zukatanmu na haƙiƙa mu bar su su auka mu munanan tunane ko kuma su shiga cikin ƙungiyoyi na ƴan ta'adda waɗanda za su zamo ƙaya a cikin al'umma babu shakka dole ne mu tsaya tsayin daka mu kawo ƙarshen wannan matsala mu zama na mun kiyaye ƴaƴanmu mun kula da su suke mu'amala mun kuma kiyaye tunaninsu mun ba su nagartaccen ilimi wanda da shi ne ake ci gaba da kuma shi ne ake samar da nagartacciyar al'umma babu shakka dole ne mu yi aiki wurin samar da kyakkyawan ɗabi'u da kuma kyakkyawan ci gaba domin al'umma tana ginuwa ne da kyakkyawan ɗabi'u duk al'ummar da ba ɗabi'a mai kyau ya zama ƙaranci ko kuma aka rasa shi a ciki to babu shakka to tana ɗauke da abubuwan da za su rusa ta ne tun farko don haka al'umma na ci gaba ne daidai gwargwadon irin ci gaban da za a samu a cikin ɗabi'u idan har al'umma ta yi nesa da ɗabi'u to babu shakka za ta kai zuwa ga halaka da kuma samun rashin nasara da haka kuma imani ba zai cika ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta mutane masu kyakkyawan ɗabi'u da cewa su suka fi kowa cikin imani don haka Allah maɗaukakin sarki ya sanya ɗabi'u su ne suke kare mai shi daga fadawa cikin munanan maganganu su ne suke hana shi fadawa cikin munanan wato al'amura waɗanda suke marasa kyau Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana a cikin aya mai girma cewa wa mathalu kalimatin khabithatin ka shajaratin khabithatin ijtasat min fawqi al-ardi ma laha min qarar wato ita kalma mummuna daidai take da icce bishiya mummuna wanda aka dofana ta a to doran ƙasa babu shakka ba zai zama tana da jijiyoyin da za su ba ta kariya ba muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya shiryatar da mu zuwa ga kyawawan ɗabi'u da kuma shiryatar da mu zuwa ga nagartacciyar magana ya kuma dawwamar mana da ni'iman zaman lafiya da kwanciyar hankali ya kiyaye ƙasashenmu da al'ummarmu daga dukkan wani abin ƙi da mai muni ya Allah muna roƙonka kai masalati da aminci ga shugabanmu annabi Muhammadu da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamakon wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.